tabbas. A'a mai gida, me ya faru ne na ji kana ta tabbas. Baki ji sunan bane, baki ji ana kosawa ba? Na ji ana faɗa amma ban fahimci zancen ba, fahimtar da ni. Kosawa Rental Agent kamfani ne da ya shahara wajen siyar da gidaje da plaza da shaguna, suke kuma ba da haya. Tabbas na fahimci kosawa, gashi kuma na kusa ɗaukar adashi. A ina zan samu kosawa? A Sheka Sabuwar Abuja Mufida Plaza Block 27. Domin cikakken ƙarin bayani a kira Alhaji Ɗanlami akan wannan namba kamar haka: 0806900278. Yau muna gun kosawa, dama a kosawa. me buƙatar fili gida ya zo ga kosawa. Alhaji Ɗanlami Bala me dalilin aure, Muna gun kosawa. ga mu a kosawa. Mai buƙatar fili gida ya zo ga kosawa. Alhaji Ɗanlami Bala mai dalilin aure. Me buƙatar fili gida ya zo ga kosawa. A shaguna da plaza duk yana saidawa. Ni ma na samu da na je kosawa. Ke ma kai ma duk ku zo mu je kosawa. Alhaji Ɗanlami Bala me dalilin aure, Muna gun kosawa. ga mu a kosawa. Mai buƙatar fili gida ya zo ga kosawa. Alhaji Ɗanlami Bala mai dalilin aure. Kosawa Rental Agent ne yayo suna wajen sai da gidajen mai har ma da gona. Dillanci yana yi kowanne mai gidana, me fatsaya nan ba ko'ina dige suna. Kai har sunna ta ma'aiki yake yin adawa, Muna gun kosawa. ga mu a kosawa.